Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Janar Christopher Musa tsohon babban hafsan tsaron Najeriya a matsayin sabon ministan tsaro. Masana tsaro sun ce wannan naɗin zai kawo haɗin kai tsakanin rundunonin tsaro da sabbin tsari na magance matsalolin tsaro a ƙasar. Dimokuraɗiyya TV ta tattaro wasu manyan ƙalubale 5 da Janar Musa zai iya fuskanta, ciki har da batun kawo sauyi a ma'aikatar tsaro. Idan har ba a samu wani sabon sauyi ba, to tsohon shugaban hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne zai zama sabon ministan tsaro. Wannan kuwa zai faru ne bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunansa ga Majalisar Dattawan Najeriya domin tantancewa da tabbatarwa, kamar yadda muka rahoto. Naɗin Christopher Musa ya zo ne kusan makonni 5 bayan ritayarsa daga aiki a ranar 30 ga watan Oktoban 2025 a cewar rahoton jaridar Punch. Dalilin Tinubu na naɗa Janar Christopher Musa, a cewar wata majiya mai ƙarfi a fadar shugaban ƙasa, shawarwari daga wasu ministoci da manyan jami'an gwamnati ne suka janyo tunanin dawo da Musa cikin gwamnati. Ministoci da jami'an gwamnati sun ba da shawarar dawo da Musa ne bayan sun yi la'akari da yadda matsalolin tsaro suka ƙara ta'azzara a ƙasar. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa an buƙaci shugaban ƙasar ya naɗa wanda ya fito daga rundunar soji kai tsaye, wanda ya fahimci yanayin yaƙin zamani, dabarun hare-hare da kariya, yadda ake tunkarar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wasu sun yi tsokaci cewa kasancewar Musa ya bar aiki kwanan nan ya sanya ya fahimci ainihin ƙalubalen rundunar soji tare da sanin ƙarfi da raunin tsaro da ke akwai yanzu. Masu sharhi sun yaba da naɗin Janar Musa. Brigadier Janar Muhammad Kabir Galadanci mai ritaya ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa Musa na ɗaya daga cikin manyan hafsoshin da suka fi fahimtar tsare-tsaren yaƙi da ta'addanci a Najeriya. A cewar Janar Galadanci, muna buƙatar wanda ya san tsarin soji da yadda za a tunkari 'yan ta'adda. Musa ya kasance masanin dabaru da hanyoyin warware matsalolin tsaro na tsawon shekaru. Galadanci ya ce sabbin hafsoshin tsaro CSO, COS, CNS da CAS sun yi aiki ƙarƙashin Musa a baya, don haka akwai kyakkyawan fatan cewa za su yi aiki da shi cikin sauƙi. Hakan kuma zai taimaka wajen inganta haɗin kai da saurin ɗaukar matakai. A nasa ɓangaren, babban editan jaridar PR Najeriya, Yushau A. Shu'aib, ya ce Janar Musa ya yi fice wajen inganta hulɗa tsakanin hukumomin tsaro da kuma ƙasashe makwabta, musamman a lokacin da yake shugaban hafsoshin tsaro na ECOWAS. Ƙalubale 5 da ke jiran sabon ministan tsaron Najeriya. Idan aka tabbatar da naɗin Musa a matsayin ministan tsaro, zai fuskanci jerin matsaloli masu nauyi. Na ɗaya shine ƙaruwar ta'addanci a arewa maso yamma, yawaitar hare-haren 'yan bindiga, sace mutane a hanyoyi da kai kawon ɓarayin shanu sun zama ruwan dare a jihohi kamar Katsina, Zamfara da kuma Kebbi da Sokoto. Na biyu shine dawowar Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas. Duk da an shafe shekaru da dama ana yaƙi da Boko Haram da ISWAP, har yanzu ƙungiyoyin suna kai hare-hare a Borno, Yobe da kuma Adamawa. Na uku shine garkuwa da mutane a arewa ta tsakiya. Jihohi kamar Niger, Kogi da Kwara sun zama sabbin cibiyoyin ayyukan ta'addanci da masu garkuwa da mutane. Na hudu kuwa shine fashi da makami da satar mutane a kudu. Jihohin Edo, Delta da kuma Ondo na fuskantar tashe-tashen hankula daga sabbin ƙungiyoyi masu garkuwa da mutane da fashi da makami. Na biyar shine ƙalubale a ita kanta ma'aikatar tsaron. Janar Galadanci ya yi gargaɗin cewa babban ƙalubale da Janar Musa zai iya fuskanta ba wai yaƙi da 'yan ta'adda ba ne kaɗai, har ma da canza tsohon tsarin ma'aikatar tsaro. Ma'aikatar tsaro ta daɗe tana tafiya ƙarƙashin wani tsari da mutane suka saba. Sabon ministan zai fuskanci ƙalubale wajen kawo sabbin tsare-tsare a ma'aikatar, a cewar Brigadier Janar Muhammad Galadanci mai ritaya. Sannan ya ba da shawarar da a kawo sabbin ma'aikata tare da kafa kwamitin tsaffin hafsoshin soji domin ba da shawarwari kan dabarun tattara bayanan sirri da dabarun yaƙi. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.